Isa masoyi ashe kai muje ashe sama wasan dokin kara yau ga mu a kankara yan kuma ga kira dukkan mu gangara kuma hau dokin kara wasa muka kirkira ba mai mana hasada kai ja muje ko za su mu dole ne ai fa su bar mu ne da yan hukuman nan wasan dokin kara yan hukuma mun fito matasa ranar mu ce kuma hau dokin kara kai zan sa Allah farko mamallakin duk yan hukuma ya sarki na galibu kare mana hukuma karo tsira salati ga Muhammadu shugaba ka sa da iyalan gidansa dukkan anbiya wasan al'ada na matasa dokin kara jama'a da yawa na kallon matasan dokin kara ga mu akan hanya daga nan za mu yi gangara ga tawaga ta matasa sai godiya Allah sarki shekara kwarai ta zagayo ga cikar jama'a da yawa ne mana bidiyo kowa ya san hukuma mun zamto siniyo wasan dokin kara matasa ku fito mu hau hanya kafin na tsaya bara na ja baiti ne muku tawagar dokin kara kira yau ni zan muku domin cancanta da isa kun kai ne muku isa masoyi na faɗa canjin hanya to ku fito wasan dokin kara kai na gaida Sha'aibu dan amanar mu na hukuma sarkin dokin kara a yankin mu na hukuma daraja da isar ka ce ta sanai maka jinjina ga waziri mai azama ga kiɗa na alfarma Zaharaddin Dolas jinjina nake yoma ga Akili Yusuf uguma kwarai akwai kima Madawalla mai gayya ga kiɗa na alfarma ga Ciroma mai kirki tawagar dokin kara Musbahu dan azumi gaisuwa nake yoma na sako ga Ladima Usaini ka zamo tarmai ga kake shiki gwarzon dokin kara mai komai zana gaida dan Anto madaki mai kirki zana gaida sarkin Yarabawan mu na dokin kara Abdul Malik na ce ku faɗi yana da kyan aniya wai ina dan majan hukuma yau ina gaisuwa Safiyana Awwal madaki ka zamo garkuwa zana gaida dan Maliki mai dubun farar aniya zana gaida sarkin fawa dini ina gaisuwa zana gaida talban hukuma na dokin kara bande kake mai kima ka wuce su kai zarra gamba eskabeto kai ma ina gaisuwa gani ga wazirin mu bakin biri ina gaisuwa zana gaida Sardauna baban nan mai azama zana gaida dan iya mai takama da alfarma Musa Garba nake nufi dan baba ina gaisuwa ni ga dan masani kwana iyo gaisuwa mai Kano Allah ya ja da nisan kwana ka ji ko gwamnan dokin kara a yau dai fa ina gaisuwa excellence